Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, a ci gaba da gashi. Wato mu makiyan mu a cikin mu ma wallahi in suke wani abu sai su baka tausayi. Sai ka rasa ina ne kwakwalwar su take tafiya wajen nazari akan yadda za su yi amfani da wani abu don su cutar da wannan tafiyar tunda ba ta yi musu ba. Wannan rahoton da yake nuna cewa an je taso dabbobi miliyan 15 zuwa ga kasar shahidai, wato kasar ta yan kasar ta kenan, na magance wannan dokar da Niger ta sa na hana fitar da dabbobi zuwa ga wajen kasa. An je ta siyo har kusan rago miliyan 15 a daidai wannan takin, a daidai wannan lokacin. Sai aka nuna wannan rahoton da an nuna ma Niger an yi, sun hana, an je wani guri an samu. Sai dai akwai kuskuren da masu yada labarin suka yi. Masu hankali za su fahimci abubuwa da yawa cikin wannan labari. Daga cikin abubuwan da za a fahimta, an siyo dabba a daidai wannan takin har kusan miliyan 15, wanda da ba dan hakan ba dan dokar da Niger ta sa ba, da a cikin Niger za a zo a dauke su. Hakan yake nuna maka cewa dabbobin da ake fita da su daga cikin Niger ba yan kadan bane ba. Abu na biyu da ke cikin wannan shine ke nuna maka lalle Niger tana da matukar amfani nan bangaren a gurin Alje. In dai har gwamnatin Alje za ta je ta siyo wannan dabbobin, za ta siyo su duk inda za ta siyo su a gwamnatance, a ka'idance, da kuma farashi ba irin yadda talakawan da suke zuwa Niger su samu ba. Ribar da ake samu a lokacin da ake saye Niger a ƙarya ne a ce za a same ta in gwamnati ta je ta siyo daga wata uwa duniya ta zo za ta sayar da mayan ƙasa. Kai ko kyauta za ta ba mayan ƙasa. Ina mai tabbatar muku da cewa dama a can ai ƴan kasuwar ta ne ke zuwa su saya, su je su sayar da mabukata a can ko. To in za ta ba da kyauta ba ƴan kasuwar za su ci riba ba, mabukatan ne. Kenan kaga nan ma wani alama ce cewa lallai Niger da ta kulle wannan abun, ƴan Alje da yawa za su ci a jikinsu. Abu na uku da yake cikin wannan labarin, sai ka gane cewa tabbas Niger lalle kasar kiyo ce wannan kasar. Kuma wallahi na ƙara jin alfahari da Niger. Wallahi wannan rahoton ya ƙara fito min da kimar ƙasata. Sabida menene? Miliyan 15. Ni fa in ka banni duka dabbobin da ake fita da su duk wasu miliyan 15 ɗin. To amma a daidai wannan takin Alje ta zo ta ɗauko dabba miliyan 15 don buƙatar layya kawai. To ina wa Niger da ake ɗiba su ba lokacin layya kawai ba, sai dai lokacin layya ne suke ƙaruwa fiye da sauran lokutan. Wannan yake daɗa cewa a riƙe 'yan ƙasa, a ci gaba da fatan alkhairi. Ƙasa za ta daidaitu, kuma za a san kiwon Niger. Nasara kuma za a yi ta, ko da ba za mu ci amfanin nasarar ba, bayan mu za su ci in Allah ya so.